ta musamman wacce babu ita a sauran ranaku shine mu haɗu a masallaci jami'i nesa da kusa mu saurari hudubar imam ya jagorance mu sallah mai raka'a biyu, sallar da in mun yi ta sallar azhar ta faɗi a kanmu a yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa dukkan musulmi namiji mazaunin gida mai lafiya ɗa ba bawa ba mai tsoron bashi ba. Allah kare mu. Ya wajabta mana wannan sallah wacce ya ba ta suna ko ya sanya suna daga cikin sunayen sura guda a ƙur'ani, suratul juma'a, wanda babu sauran surori da suka ambaci wata rana sai ita wannan. Kuma mu da yake musulunci addini ne da duniya a cikinsa da lahira, ba hana aiki ranar juma'a ba kamar yahudanci da nasaranci da ake ce kar a aiki asabar ko lahadi ba. Mu tun daga wayewar gari har zuwa lokacin sallah an yadda ka yi aiki, idan an gama sallar ma an yadda mai aiki ya tafi, mai sana'a ya tafi, mai noma mai kiwo kowa ya je gun sana'arsa, an halatta masa yin hakan. Abinda shari'a ta ƙi a lokacin da aka yi kiran sallah za a yi sallah kai kuma ka shiga harkar rayuwa, saya ko sayarwa, noma ko kiwo ko aiki ko sana'a, nan ne aka hana. To alhamdulillah Allah ya kawo mu wannan rana ƙarƙashin wannan ƙungiya ta jama'atu izalatul bid'a, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa shekara 42 da suka gabata. Allah ya sanya wa malam ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya sanya musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan kungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Muhammad Yusuf Sambar Rigacikun da mataimaki na biyu a Sheikh Saidu Hassan Jingir Sai na ƙasa, da shugaban kungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da mataimakinsa Alhaji Hashimu Mai Atamfa Kaduna, da mataimakinsa na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, shugaban agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu da Alhaji Dawuda Kaloma, da sakatarorinsu da kwamitoci matakai daban-daban na wannan kungiya, limamanmu, malamai masu wa'azi, alarammomi, ladanai da kowa. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya karbi addu'o'in da muke yi na kawunanmu da na sauran jama'a. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka saba kowane mako, yadda muka ɗosano wannan aiki daga mataki na ƙasa na taron malamai da shugabanni a tattauna damuwa ta al'umma, kuma a yi wa'azi a kai. Sau da yawa wa'azin yakan zama wa'azin cikin gida na gyara kayan mu, wanda duk inda musulmi yake to yana bukatar wa'azi kamar yadda ɗan adam yake bukatar abinci da abin sha, kamar yadda yake bukatar jini a jikinsa, haka yake bukatar wa'azi ko fiye da haka.
saboda haka shi wa'azi ba abu ne na lokaci ɗaya an yi an gama ba. Abin mamaki ne in ka samu mutumin da yake cewa haba wa'azin nan kan me ba a ji ba. Wallahi ka yi mamakinsa. Don me? Don kafirci ma yanzu sabo ake bullowa da shi wanda da ba a yi. To idan har kafirci ana bullo da sabo, kai kuma wa'azi ka ce ka gama, to wannan kafircin sabon shi kuma me wa'azinsa tun da ka ce ka gama. Saboda haka ba gajiya ba dainawa, kowa sai ya kai ga ya yi fulo da ƙasa. Allah ya sa mu shiga aljannarsa. Wa'azi mataki-mataki, kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Ƙarfinka bai kai na manyanmu na sama ba, haka kuma kowa da irin matsayin da Allah ya bashi. Wani wa'azinsa matansa kawai zai iya yiwa da mutanen gida. Kuma shi ma mai wa'azi sunansa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, a zaman da muka daidaita akan cewa akwai abubuwa da yawa jaba ayi wa'azi a kai. Bid'ar wannan taro dai na mauludi ba sabon abu bane a yi shi, ko ba sabon abu bane mai wa'azi a kai, domin mai barna ma bai gaji ba. To kai kuma mai kokarin gyara fa, in ka gaji ka ce kai ka daina, tunda ba a daina ba ni na gaji ya ishan haka. Ba kai koyi da annabawa ba da suka kai ƙarshen rayuwarsu suna wa'azi. Wani ma da ya ce ya daina sai Allah ya kama shi. Annabi Yunus ibn Matta da ya daina wa'azi bai san cewa lokacin ba a ce masa ba a dainawa ba. Ya ce shi ya gaji sai ya tafi kawai ya bar su. Da ya kawai ya je sai Allah ya kama shi, da ya shiga jirgi sai jirgi yana tangal-tangal zai nutse. Aka ce gaskiya jirgin na akwai mai laifi, akwai wanda ya gudu. To ya za a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, sunansa ya faɗo a kan waɗanda suka gudu. Aka ce to yanzu jama'a da mu bari jirgin nan ya kife gaba ɗaya, da mu ɗauki mai laifin nan mu jefa a ruwa shi kaɗai, wanne ya fi? Aka ce ai da mutuwar da yawa gara ɗaya. Suka ɗauki mai laifi suka jefa a ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kifi ya haɗiye shi, ya zauna cikin kifi. Allah taimake shi ya yi ta addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yayi ta yi ya tsarkake Allah, ya nemi cewa shi din nan cikin azzalimai yake, inni kuntu minadh zalimin, saboda ya gudu ma wa'azi da Allah ya sa shi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya kifin na ya je amayar da shi a gaba. Shikenan Allah ya taimake shi, ya sake raya shi batnihi ila yaumi yub'athun. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi a cikin kifi ba, inji Allah, da ya zauna har tashin kiyama a cikin kifi. To kaga annabin Allah kenan, an ce yayi wa'azi, ba a ce masa laifi ne gudu ba. Lokacin da ya gudu Allah ya nuna masa yayi laifi. To mu ma kowa yayi gwargwadon karfinsa, da baki ne, da hannu ne, da ƙi ne a zuci, in kaga abin ya gagare ka kenan. To Allah ya taimake mu, kowa na da ikon magana a ƙasar nan, magana wacce ba ta tada hankali ba, da aiki, kowa na da ikon aiki irin nasa, ba aiki na tada hankali ba, ba aiki irin na shi'a ba, masu faɗa da hukuma. Wannan kan ba yadda da shi ba a tsarin musulunci, ba a yadda da shi ba a tsarin Najeriya. Allah taimake mu.
jama'ar musulmi, daga cikin abubuwa dai wannan bid'a ta taron mauludi sun ce su gyaggyara abin ya ɓaci da yawa. Na ce ta dama ba ce yake ai wai a yi gyara, suna ta faɗa rediyo jama'a fa a yi gyara. Na ce yaya an taɓa wanke kashi da me za ka wanke shi ya zama mai tsafta? Ai abin da za a yi kawai a yi ta gyaran har ya ƙare. Allah ya kawo ku, Allah ya kawo su kai ko. Wani ya ce gaskiya abin nan tunda ba dole ba ne, in an ce kar a yi to da Allah kar a yi, tunda ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne. To dama aiki kan irin wahalar nan da kuke a kan rana da 'yan mata baligai da samari baligai na ga wasu kai Allah ya sauki. Allahi dab da dab tsakaninsa da budurwa wani saurayi ƙato, ita wa ƙatuwa. Na ce wannan fa yana cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa ku nesanta numfashin maza da numfashin mata. Abin fa ba kyau fa, ba uwa ba ya ba kanuwa ba yaya ba goggo ba kaza ba. A ce kana dab da ita. Kai wallahi wasu da suka zo, wasu samari daga wata anguwa suka zo lajina, ce malam kai mun ga abin mamaki, mu dai mun tuba wallahi daga yau ba za mu sake ba. Wallahi yace wallahi malam muna cikin masu shirya abin. Ran Laraba da suka je zo faɗa mun, nace su zo su faɗa kowa ya ji. Yace malam abin fa yana ƙara muni. Nace me aka yi, faɗa mana. Yace malam wani abin ba zai faɗu ba. Yace ana kai sayyidi da sayyida. Nace to idan ka ji sayyidi da sayyida an haɗa su a gu ɗaya kuma a hotel, yawa kai kana nan. Ya ce a hotel baƙi da ake. Na ce to mu dai ba za mu ce komai ba, amma dai abinda muke faɗa ɗin za mu ci gaba. Ai da ma ana faɗa suna ce a ba haka bane ko, kuma yana rubuce a cikin littafai na Tijjaniya da Ƙadiriya. Wannan duk ba komai bane wai ko da yayi wannan mugun aiki to ba shi bane wai. To a yi masa dukan tsiya mana a gan ba shi bane, ko an karya kafarsa a ga gobe da safe iya fito. Allah ya sauke. Jama'ar musulmi, muna da aiki. Ja ko baki ne? Jan aiki ko? Haka ake faɗa, muna da jan aiki. Ko mu yana da jan aiki gwargwadon damar da Allah ya bashi. Kwanaki an yi wani taro, aka gayyaci shugabannin addini na musulunci da sauran. Aka ce malamai, taro na biyu kenan, an yi na ɗaya aka sake kiran na biyu, akan malamai ku yi wa'azi don Allah. Muka ce ba sai an faɗa haka ba ma, dama mu aikinmu kenan, ku yi wa'azi, mu yi ƙoƙarin aiki da abin da Allah ya ba mu iko. Ku yi wa'azi, jama'a an ba su bashi sun ƙi biya. Na ce to jama'a ga aiki. Na ce malam Ali ka je ka jiyo mana, zan sun kawo takarda ofis. Na ce malam Ali bara ka je ka jiyo mana da kai da wane su uku. Suka je. Na ce amma in ka samu damar tambaya ka tambaye su. Lokacin da suka ba da bashin sun tambaye mu yadda ya kamata a yi don kar a samu matsala. To amsar da suka baka kai kuma sai ka faɗi abin da kaga ya dace. To magana dai ta girma har an kafa kwamitoci guda uku. An kafa wannan kwamiti, an kafa na sama da shi zai lura da wannan kwamitin, an kafa na sama da wannan zai lura da na tsakiyar, don aiki ya tafi da kyau. Me za a yi? A karɓo basussuka na noma, don wasu sun ƙi biya, sun ce sun ci banza. To a wurin dai aka yi ta bayanai iri-iri da manoman a ciki. Wasu suka ce fa bashin fa da ƙura fa,
ita to ba sai a faɗe ta ba don watakila wanda suka zo ɗin so suke a gyara ƙorar. Sai aka ce wasu fa abin da ake ba su fa bai kai abin da aka rubuta ba. To sai jama'a suna kaman banza ne, an ce an baka 100 a rubuce za ka biya, sai aka ga an baka 70. To kaga sai ka ɗauka kawai ko an rarraba ne a tsakani, wani ya ɗau 30 kai suka kiriya. In ji su fa masu taron. Yawa in kana da tambaya ba ni za ka yi wa ba, je ka tambaye su. Manoma da yawa mun zo muna magana a lajina, wani ya ce kai malam gaskiya ne fa ni ma fa an mun fa. Na ce a'a, an rubuta maka kayan noma kaza da kaza da kaza total kaza, sai ka je ka tare da kayan noman a kasuwa kudinsa an ɗauke maka 30%. Haka suka ce, ni dai ban sani ba don ban karbi kudinsu ba. Na noma na talaka da muka saba yau da kullum. Allah taimake mu ya taimake masu bashin masu biya. To jama'ar musulmi, bashi halal ne, bashi halal ne a musulunci, bashi na shari'a. Za ka yi bashi ka ci abinci, noma ka samu abinci, za ka yi bashi ciyar da iyalai, za ka yi bashi tufafi, za ka yi bashi wurin zama, za ka yi bashi bukatu na makaranta da sauransu, biyan kuɗi, za ka yi bashi na magani ba lafiya da sauransu dai. Shari'ar musulunci ta yadda da bashi, ba haram ba ne. Yana da kyau in mutum ya samu matsala ya nemi bashi, ya fi ya yi bara. Kuna ji jama'a? Saboda a cikin alkur'ani suratul baqara ita ce ayar da ta fi kowace aya tsawo a cikin alkur'ani. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idan za ku yi mu'amalar bashi zuwa ajali kaza za a biya, ku rubuta daidai. Kaga kenan akwai halaccin bashi ko a ƙur'ani ƙarara. Sannan shi bashi ba a yin sa don a ci riba. Wanda ya ba da bashi a musulunci ya yi taimako, Allah zai taimake shi. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa, ciki ba a waje ba. Matuƙar bawan ya kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Kaga ashe wanda ya matsu ka bashi na noma ne, na kaza na kiwo, na kasuwanci, ba laifi ka bashi. Amma karka ce ya ƙara maka wani abu, kuɗin ruwa haram. Ana ba da bashi ne don taimako. Man nafasa min muslimin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya yaye wa musulmi, wa fi riwaya mu'min, wanda duk ya yaye wa mumini damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin tashin alkiyama. In ka duba babin bashi a littattafan musulunci za ka ga sun kawo wannan hadisi, domin bashi yaye damuwa ne ga wani. Kai da aka yaye maka damuwa, to kai kuma ka gode wa Allah, ka yi niyyar biya. Wanda duk ya ɗau bashi don niyyar zai biya, Allah zai masa mafita, zai biya. To amma wanda ya ce ganima ta faɗi, a je a karɓo, ma kyauta ya ba, ka je ka karɓo kuma an rubuta bashi, kare a zuciyarka cewa ba biya za a yi ba, to kaga wannan in baka yi sa'a ba za ka samu taimakon Allah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk lokacin da mutum zai karɓi bashi, ko na waye, na hukuma ne, na kamfani ne, na gwamnati ne, na banki ne, na meye, wallahi ya karɓa da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake shi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
saboda haka jama'a ba a bashi don a ci riba. Ribar da ake nema in an ba da bashi ita ce ribar lahira. Allah ya ba mu ribar lahira, ya haɗa mana da ta duniyar ma a duniya. To jama'ar musulmi, wanda Allah ya sa ya karɓi bashi to ya shiga damuwa fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga bashi wallahi hammun billaili, bakin ciki ne cikin dare. In ka karɓi bashi ya sha kanka barci sai yin wanda ya sace ka, kana tunani ko ba haka ba. Sannan mazillatun fin nahar, kaskanci ne da rana. Me kaskancin bashi? Yanzu muka yi bayanin cewa mutum in ana bin sa bashi yana tsammanin mai bashin zai zo juma'a, kuma in ya zo zai sa a kama shi. An ce ba sai ya zo juma'ar ba. Kaskanci ko kuma wato abin nan ya za a ce ɗaukaka. Kaskanci saboda yana tsoro kara kama shi, aka ce ba sai ya zo juma'a. To rashin zuwa juma'a asara ce babba. Saboda haka kaskanci ne da rana, yana ɓuya. In ka bi ta lungun da mai bashin yake ce kai na manta ga inda zan bi can, saboda me ya ce kar ya je ya ce sai na bashi. Kaskanci ko ɗaukaka, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a musulunci ya yi mana bayani a ƙur'ani cewa Allah ya fifita sashe akan sashe, ba ɗaya muke ba. Ko ɗaya muke? والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Allah ya fifita sashenku a kan sashe a arziki na rayuwa, ba daidai muke ba. Kaga kamar yadda ka bambanta da ɗan uwanka a tsawo da gajarta da kauri da siririnta, ka bambanta da ɗan uwanka a fuskarka, ka bambanta da ɗan uwanka a murya, daga jin murya ko baka ga mutum baka ce wani kenan. Haka ne, ko mace ko namiji za ka iya gane muryar mutane. To haka kuma Allah ya bambanta mu a samu da kuma rashi. Idan kana maganar rashi, idan ka ji rashin wani sai ka tashi kai ta yin sallah kana gode wa Allah. Idan kana jin daɗin wadata kana samu kana alfahari, idan ka ji samun wani to sai dai ka zama leburansa. Haka ne? To kaga haka Allah ya bambanta, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah subhanahu wa ta'ala yace ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah yana tambaya, su suke raba arziki ne? In baka ba da amsa ba ko ka bayar, Allah sai ya ba da amsar. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mu muka raba rayuwarsu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Muka ɗaukaka sashe sama da sashe a duniya. Kaga samun kenan ko? Me yasa Allah yayi haka? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan wasu su riki wasu a matsayin barori, leburori, yaran gida. In kana da wadata, in ka samu in kayan ka yi datti sai ka ce abe wani ya wanke, mota ka ce abe wani ya wanke, in masai ya cika a ce a kirawa na ya yashe. Allah ya bambanta samu don wasu su riki wasu a matsayin masu hidima gare su. Da yanda kake din nan kowa haka yake. Wallahi idan masanka ya cika, in ba za ku tare da 'ya'yanka ku ɗebe ba, sai ya kore ku daga gidan. Masai din in ba ɗebe shi ba, ai zai kori mutum daga gidan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan don hikima irin tasa. In ba haka ba,
to wadatar ma ba ta da amfani in dai kowa yana da shi. Saboda haka Allah ya yi wannan don sashe su riki sashe a matsayin masu hidima ga juna. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To amma ka sani fa, da mai wadata mai yawa da matsakaiciya da ta ƙasa, rahmatu rabbika khairun, rahmar ubangijinka ita tafi alkhairi, mimma yajma'un, fiye da abin da suke tarawa na dukiya. Rahmar Allah ta fi dukiya. Saboda haka jama'ar musulmi, wanda duk Allah ya bashi damar da hannunsa ya cuɗi bayansa, kamar yadda ake faɗa, in ya samu mai neman taimako ya taimaka gwargwadon ikonsa. Kuma taimako in ya zama kyauta ko sadaka ya fi daɗi, amma in bai samu ba fa, bashi ma sunansa taimako. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara, wa fi riwaya ila maisura, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala a maganar bashi ya ce, idan wa in kana dhu usratin, idan ya kasance wanda aka baiwa bashi ma'abucin tsanani ne, ba shi da wadatar biya, fa nadhiratun ila maisara, to ai masa jinkiri zuwa samu in ya wadata ya biya. Karka ce tun da aka rubuta 1 ga wata sai ka biya ni, in ba haka ba kotu. A'a, Allah ya yi haƙuri, a gyara rubutun, fa nadhiratun ila maisara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ku yi sadaka, ku yafe in kun ga mutum ba shi da shi, an buga ba a samu ba, in kuka yafe in ji Allah. Ina fata an gane jama'a. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsalul ghaniyi zulmun, matsalul ghaniyi zulmun. Taurin bashin mawadaci zalunci ne, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Saboda haka wanda duk ake bin sa bashi ya samu abun biya, kamar yadda muka faɗa, bashi ne na ɗan uwanka ɗan adam, bashi ne na gwamnati, bashi ne na kamfani, bashi ne na banki, to idan ka samu abin biya ka ƙi biya, kai azzalimi ne. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka samu ba kuma a yi maka haƙuri ka samu ka biya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, idan mai karɓan bashi ya bi shari'a, mai ba da bashi ya bi shari'a, 'yan shaida suka bi shari'a, don Allah muna da matsala? Ban ji ba. Ba mu da matsala? To don Allah me yasa muke jefa kawunan mu cikin matsala? Haka kawai mutum ya je rikito bashin kuɗin da ya fi ƙarfinsa. Haka kawai mutum a bashi ya samu ya kibiya, ina dalili? Ina zauna cikin zalunci kullum? Mun ce ba haram ba ne, amma me ma'ana? Allah taimake mu. To bayan wannan ya jama'a, mun sani wato ita wannan rayuwa ba yadda za ta yi ka ji daɗinta kai kaɗai. Ana ce mutum in ya mutu zai binne kansa ne? Ai dole mutum na mutane a raye, mutum na mutane a mace, haka ne? Saboda haka ba dama ka zama kana mu'amala kai kaɗai, sai ka saya, wataran sai ka sayar. To jama'a, harkokinmu na sana'o'i da kasuwanci da ayyuka daban-daban da muke yi don rayuwa, muna ƙara addu'a Allah ya sanya musu albarka. Allah ya sanya wa harkokinmu na rayuwa albarka. Da ma'aikata, da 'yan kasuwa, da masu sana'a, da ma'aikata, da 'yan siyasa,
gashi an rantsar da kwamishinoni da masu ba da shawara, dukkansu gaba ɗayanmu Allah ya yi mana mafita a rayuwa. Alƙawuran da aka yi Allah ya ba da ikon saukewa. To jama'a, wasu na ɓata rawarsu da tsalle. An ce an kamo tashar mutane da yawa masu magudi a harkarsu ta kasuwa. Rediyo ya ce min, kuma ba ni kaɗai ya faɗawa ba, an kama wani mutum mai sai da manja. To wasu ko? To dai an kama masu sai da manja da suke sanya wani abu su gauraya wanda ba mayin ba ne, kuma an ce ma ya iya cutarwa. To jama'a, ina za a je? Ina za a je? Kun ga ba kwanaki mun yi magana masu sai da taki ba, sun ɗebo ƙasa a wata jiha, sun zo sun zuba wani mai shi ma sun neme mu kwanaki, wai da Allah ku yi wa'azi a daina magudi, a daina gauraya taki da ƙasa. Na ce to in kun kama su ba ku hukunta su. Ya ce wallahi malam muna iya ikon mu, abinda muke yi mu EFCC ba kotu ba ne, ba ma ɗaurewa, ba ma shari'a, sai dai mu kai musu. To a can ne ake yin abin da ake yi, in ji shi, wallahi kai faɗa. Na ce to an kama, an sake kamawa, an sake, yanzu fi sabilillahi in banda mugunta da baƙin hali da rashin imani, mutum ka zo ka sayar masa ƙasa ya yi huɗa, bayan ya yi sassabe ya zo ya shuka iri, ya zo ya saya a gunka, ya zo ya zuba ƙasa ta tadda ƙasa, shi iya ga taki ne, ya yi ta jira masara kaman jiya. Yanzu in ban da rashin imani, shin ya sake shuka ne? Wani fa lokacin shukar ya kure fa, haka zai same shi, me zai yi? Kaga rashin imani wallahi ya tabbata. To ina za a shiga da shi kudin haram? Ga bayan wannan abubuwa da yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye kasuwa, yana duddubawa manya jagorori da Allah ya ba su amana, suna kewaye kasuwa, masu bakin magana a ji. Wata ran sai ya samu wani buhu na alkama, an zuba jikakkiyar alkama a ƙasan buhun, an zubo mai kyau a sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yana samun wahayi daga Allah, daga zuwansa sai ya sa hannu sai ya ɗebo ƙasan. Kaga wannan in ba daga Allah ba ina ya sani? Sai ya ɗebo ƙasan, sai ce ma haza ya sahiba ta'ami, me wannan ya kai mai sai da abinci? Ƙala innahu asabarhu sama'u, sai ce sama ce ta same shi, wato ruwan sama. Ya ce halla wada'atahu fawqa ta'ami kai yarahun nasu, don me baka sanya jikakken a sama ba don mutane su gani? Kaga da nan zai bada sai ce ai ba za su saya ba, zai faɗa haka dole don kar a ƙi saya ne, ai yayi yadda za a saya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama anan yayi wannan hadisi, yace man ghashana falaysa minna, wanda duk yayi mana magudi baya tare da mu. To don Allah me bambancin? Ai gara ma wanda ya jika alkamar, don wanda ya jika alkamar, ai alkamar ya jika. To wanda ya sanya taki da kasafa, ƙasa za ta yi amfani ne? To saboda haka jama'ar musulmi, kuma abun bakin ciki, mun sani akwai waɗanda ba musulmi ba suna yi, amma fa da yake mu muka fi yawa, in aka tattala masu laifin sai a ga musulmi ne masu sallah. Shi mai sallah ma na bai sai in kake kada san manja mai kyau. To wannan magana ma tana da daɗin ji ne? A ce wai ina manja mai kyau, fiwa manja, sai ya ce ka je gun arnan can. To wannan maganan ma in ba a masallaci ba zai faɗe ta. Mummunar shaida ko kyakkyawa?
wallahi jama'a idan muka yi gaskiya muka tsare amana za mu samu taimakon Allah a dukkan harkokinmu. Kana ga kaman kaɗan-kaɗan da kake samu, wallahi albarka ita ce ba yawan ba. Sau nawa mutane sukan samu ta mummunar hanya, amma kafin a shekara kaza, kafin a yi wata kaza, sai ka nemi abin ka rasa. Garin me? Garin? A'a, garin banza. Ko ba ka ke faɗa ba? To kaga Allah ya sauke. Don Allah jama'a mu bi shari'a mu samu taimakon Allah. A ƙarshe kamar yadda muke faɗa kullum cewa wannan masallaci ba yanzu muka yi maganan bashi ba, to ana bi na bashi, ana bin liman bashi, ana bin Alhaji Isiya bashi, ana bin Alhaji Ismail Abu ya bashi, Abubakar sakatare da sauran 'yan kwamiti duk ana bin mu bashi. Me yasa bashin nan yana kanmu? Saboda kwamitin masallaci yana neman gudunmawa don taimakawa ma'aikatan masallacin. Ko ba neman gudunmawa? Yan janareto in ka dogara da waccan wuta jet ne ko waye, ya za ka samu wutar? To sai an saya mai kullum ɗawainiya, shara, waye. To jama'ar musulmi, kar ka yadda kana sallah kullum amma da bashi a kanka. Saboda haka ni dai in Allah da zan sauke yau. Ta yaya zan ba da gudunmawa iya daidai rabona insha Allah da ga yau. Liman ka shaida ni ba abi na bashi na sallar da nake binka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.